ba mu kwana gidan soro ba kaman mata mai ciki haka abun zai affecting nata sosai wani taiboci sai jin kwanta da ita bana soka da net din sai kwadar da ita sai net din yana sama ni ma na so in ja da shi domin kokarin jin sai magira chemist ne sai ya ce gaskiya grama ya ji asibiti domin ya ja gwada kuma kowani ciwo ya faru kullu akan dogara nake mayu ko kuma boka sune suke kawo wannan burka ishara da kuma yanda zamu kula da gidajen mu ya rika zama da tsafta In this community before this time, we don't know something about sanitation. But with the coming of ICRAM project, we were trained on how to keep our environment clean in order to be free from malaria. ICRAM, Improving Community Response Against Malaria in Kaduna, is a two-year project supported by Christian Aid UK and J.C Flowers US. The project targeted 10 communities of about 50,000 persons, and the objective was to increase the number of persons sleeping inside mosquito nets and also increase health-seeking behavior of the community members in the area of treating malaria. There are two faith-based organizations that are working in partnership with these two funders, Nazarene Rai Health Ministry, as well as Achidaka. Results from the baseline assessment shows that these 10 communities were prone to malaria incidents in their communities. Ya gama gororin shi ko ya ka suna mutane hudu sai aka zo ka kira mu aka yi mana trainer nan makaranta this committee was inaugurated by Achidaka under this project ICRAM it enabled us know how to claim our health entitlement sai mu kan zo asibiti abinda babu asibiti sai mu kuma mu kai roko mu can With these groups, we were able to use the CDC committee, which is Community Development Committee, to bring government to account, to ensure that government see to the need of the people always, and making sure that commodities and quality of services in the communities where we work is at its highest level. When they come here, they give out a report on all what is happening outside. As an urban manager, my duties are ensure that all drugs being supplied by the state are properly given to the designated health facilities. Ensure that these drugs are not sold to the community, but actually are given out free. Lalle kam ga rijiyar nan kusa amma saboda ruwan ba ya da kyau kaga shi ya sa mun ce to gara mu gyara boho da yake akwai shi sai dai lalacewa yayi sai muka kai coci mun ka kai roko sai ka mana baiko sai mun zo mun gyara na farko kenan da ya sake ya lalace kuma mun sake tsara mu kanmu kudi kuma an sake gyara sai mun gan wajen ajiya magunguna asibitin babu mun sake tsara mu kanmu kudi mun gyara kabo yanzu na asibiti da nan wajen bayi duk mune muka gyara Niche mai suna Juliana Anthony Community Health Agent aikin mu ne mu dinka wayar ma mutane idan namu da kai akan zazzabin cizon soro
kwanaki yang ICRAM sun zo sun ba mu net so sai muka karba net din muka ajiye ba mu kula da shi ba okay so sai muka ina da karaman baby 5 years tazo ta fara zazzabi so sai muka dauke ta muka kai asibiti sai aka ce ai zazzabin cizon soro ne an muna da net muka ce eh yan ICRAM sun ba mu net sai muka dawo gida sai suka ce to in mun dawo mu zo mu ci gaba da amfani da net din mun saba muna zuwa muna dan educating nasu wai su suka ce mana wai akan ba mu kudi muka je mu aje sha gidan mu ne ba ma zo mu raba musu sai net ne kai muna ba su kai in ga musu wai wannan net din yafi kudin da suke tunanin nan don yanzu nan wannan net din in su in ba su same shi ba wai kudin nan ne wallahi kudin nan idan malaria kama mutum kudin nan ba rai sa mutum ya treating yaro a asibiti ba to da aka kawo mana gidan sauro din sai muka same shi saukin ciwo din na sauro din ba mu same shi kaman da wanda suka kawo mana gidan sauro ai kam kafin su zo muna da problems yadda mutane mu ba su gane zuwa asibiti ba kuma kowanne ciwo ya faru kullun akan dogara ne ce mayu ko kuma boka su ne suke kawo wannan sauro suna cizo mu sai mu kwana ba bici mun ta bo suna cizo mu to amma ba mu san cewa suna zuwa muna ciwo ba dakan ga mu ne cewa kasance mu dinga kwana cikin soro in ba cikin ne in ba mu kwana ba eh malaria zai kama mu kuma ya kama mu zai je shafe yaro the culture of trying to get malaria nets bits is what we have been emphasizing if you know how much health means to you then you can go to any land to live healthy dota na ta kwamo da zabi wanda akwai tare ga zafin jiki sai Allah sa shi jafila ga da yaje cini ya je ba ni shaura ni ma na so in ja da shi domin kokarin jin sai magira chemist ne sai ya ce gaskiya grama in ja asibiti domin ya ja gwada ya ce bazan ja asibiti ba daga karshe kuma sai ya rubuta note ya bani daga zuwa na na dukin yaran nan ga tanan na kai ta asibiti nan daga zuwa sai kuma ta guji a hannu haka sannan kuma aka ba ta magani kafin ja asibitin ma shi a jaya ga mu cewa akwai mai magani za a bani wanda tabbatar gin an rubuta ATC akan na magani din to sai na sa shi a bango domin lokacin ya taso sai in duba suna so suna yi mana kwesuwa kuma sun zo suna yi mana kwesuwa kamar mace tana da ciki muna zuwa awo akwai wani kwaya magunguna ne akan babun guda biyu suna yi mana kwesuwa akai wadannan da ruwa kuma kamar abincin alade in mun ajiye sai su yi mana kwesuwa in mun ajiye sai mu rufe shi kara mu bar shi a bude don shi ne soro suna bi suna shiga saman da kokarin da kungiyar nan wanda suka forming kungiyar a ci da ka da Christian Aid sun ga mu yi kuma ba a biye mu suka duba wani tallafi ne kamata ya mana shine an raba mana taki mu yi noma noma mai kyau Allah ya sa kuma amfanin gonan yayi mun girbi yana daki they were also linked to uncle borrower program that is being run by the federal government via the states they are also to assess loans in farming of ginger bayan mun forming wannan cooperative an zo har an gwada gonakin mu zamu noman cita ni mun na cikin beneficiaries din da za su noman wannan cita
kola ne to rashin zuwa mutane asibiti amma dai muna karfafa su yanzu mun fara zuwa da kuma ba mu da lab nan eh asibiti mu ba eh lab. Our people are still finding it difficult to absorb the culture of buying malaria net beds. Yanzu mun rage na saya ma saboda nage amfane shi amma still wasu ba ni kade ba akwai wasu da dama da ba su da gidan sauran nan. Zan ce rashin kudi ne shine yasa ni ban saya ba. Zan mu rika kwana gidan soro kowane lokaci. Christian Nets as a lesson learned has opened up the capacity building we have had cannot be overemphasized in the life of our organization and in these communities. If one thing that is of outstanding in this particular project is that the community themselves are the one that actually do the intervention, carry out the intervention themselves. We're able to use this fund to procure 15,000 LLIM, which we distributed to 10,000 households in the 10 communities we are working in. Two, we're able to use part of this funding to resuscitate community development committees and also train some volunteers as community health agents. These volunteers work in the community even after the life span of the project. They will continue working in the community and continue educating people on transmission, prevention, and treatment of malaria. Zamu ci gaba da koyon da kungiyar Allah ya yarda. Mun na so mu yi cooperative mun kan tsara zamu tattara wani ajiya naira 100 haka. Dinga tarawa mu dinga tarawa ko kamar mun samu wani matsala haka sai mun ba su. Wani ma ya ga cikin garin ya ji dadin kungiyar sai shi mai zai hada mu domin sai mu ci gaba.